Bikin kamun kifi da al'adu na Argungu, wanda ke ɗaya daga cikin manyan bukukuwan gado da al'adu da ya shahara a nahiyar Afirka, ana sa ran zai ja hankalin dubban masu yawon buɗe ido na cikin gida da na ƙasashen waje, ƙungiyoyin al'adu, masunta da sauran masu ruwa da tsaki daga sassa daban-daban na duniya zuwa garin Argungu a jihar Kebbi. Ziyarar da aka kai manyan wuraren gudanar da bikin ta nuna ana ci gaba da shirye-shirye da suka haɗa da gyaran filin kamun kifi na tarihi, inganta hanyoyin shiga garin, ƙawata garin Argungu tare da ƙarfafa tsaron lafiya domin tabbatar da gudanar da bikin cikin kwanciyar hankali. Sun yi nisa. Dukkan wuraren da za a yi bukukuwan nan kusan an ƙarasa gyare-gyaren su. Masaukai inda baƙi za su sauka na gefen masarauta da na gefen gwamnati an ƙarasa gyaran su. Matakai na tsaro an riga an ɗauka, alhamdulillah. So shirye-shiryen da ya kamata a yi a tabbatar akwai wuta da ruwa a duk inda mutane za su zauna, wannan shi ma an tanadar. Mazauna Argungu sun bayyana farin cikinsu kan yadda gwamnatin jiha ta dawo da martabar bikin a idon duniya, inda suka bayyana cewa tun tarihin bikin ya kasance babbar hanya ta haɗin kai, alfaharin al'adu da kuma bunƙasa tattalin arziki ga al'umma. Bikin kamun kifi da al'adu na duniya na Argungu ba wai biki ne na kamun kifi da al'adu kawai ba, wata dama ce ta gabatar da jihar Kebbi ga idon duniya a matsayin cibiyar yawon buɗe ido, zaman lafiya da kuma zuba hannun jari. Daga Argungu ta jihar Kebbi, Abdul Muhammad Bawa, labaran NTA.